Umar Hashim, saboda me zaka je ka bata da mutawalle? Idan na bata da shi sai me? Ano, ba fa ni na faɗa ba. Nafisa ce. Shi ya haife ni? To kina da ji shi ya haife shi. Kai fa Umar Hashim, ko idan kana da gaskiya ne kake to wannan abu. In dai akan gaskiya ta ne, zan iya bata da koma wane ne. Sai na fallasa wannan shirman naku. To ke kin jima, ya ce zai tona muku asiri, zai fallasa muku wannan abun da kuke. Da gaske zaka iya fallasa mu? Zo mu je dan Allah ka gaya masa. Umar Hashim ta baka wuka da nama, ka je mana ka fallasa. Karfe wannan magana fa ta gaya ma ta baka haushi. Ana kiranka a waya ka daga. Hello Nana? Da gaske ka fitar da Karima a matsayin matar da zaka aura? Nana me yasa kike min irin wannan maganar ne wai? Kawai ka faɗa min gaskiya. Shin da gaske ne ko kuma ba haka bane? Umar Hashim, kawai ka faɗa mata gaskiya idan ka fitar da Karima a matsayin wacce kake so ka aura, ka faɗa mata. Gaskiya ne. Ke Nafisa, tun yau kika jikin tsano Umar Hashim a rayuwarki. Tun san da muka kala masa sata a karaman ma'aikata. Hajiya Salisu, da gaske ne tun wannan lokacin ne? A wannan lokacin ne. Kin kuma mai shirin da babu wanda isa ya cire shi daga wannan shirin ko? Ko mai girma mutawalle bai isa ya kwace shi daga hannunmu ba. Har yanzu shirin yana nan. To kenan sai yaushe kenan za ku rabu da shi? Sai ran da masoyansa suka juya masa baya. Amma sai dai ina jin wani abu guda ɗaya. Gargada, Nafisa ta ce miki tana jin wani abu guda ɗaya. Sai ki tambaye ta. Na sani. MD ba? Ba za mu sanar da shi shirinmu a wannan lokacin ba. Nafisa, wai kina juyo ba ta sanar da MD wannan sirrin ba? To me yasa? Saboda wannan sirri ne. Amma ba kiya tunanin shi ma idan ya fahimce mu ba daidai ba, shi ma zai fara yakar mu? To da me kika dauka? Shi cikakken amini ne? Ke MD fa kin dade fa kuna tare. Kai dai ka ga mutum ko ya mutu sai an daure shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar karara domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura a tashar Sarkin TV interview da kuma Bash Comedy TV interview. Saboda soyayyar da nake masa bana barci cikin dare da rana ban iya komai banda tunaninsa har cikin dare sai na yi yunkurin na furta kunya sai ta sana kakare ina tsoron kar na YouTube ka ta karshe ya zo ya warware. Bazan ci amana ba zan yi da kwan sharri ba in nayi haka ban gode ba ban cika ta halali ba zinariya na haska ruhi da kalbi dukka so arai kai shuka kai mini saka so arai bai da magani in ka gujen dole zan bani san kai min sansani san kara na kai nake ta duba. Saboda soyayyar da nake masa bana barci cikin dare da rana ban iya komai banda tunaninsa har cikin dare sai na yi yunkurin na furta kunya sai ta sana kakare ina tsoron kar na YouTube ka ta karshe ya zo ya warware.
ka ji mu wannan yarinya fa ta kuku yi da ita shekara 15 ne ina jin sallah jami'i. Baba wallahi da ajina me muka ce da malamin mu ya ji ubanka. What? Kai ma dan ga maka amana amma daga ga mu kowa. A so insha Allah amana wanda ya ci amana wuta balbal kin ji ko? Ki faɗi min in kika faɗi min ba zan faɗi ma kowa ba kin ji ko? Baba mutane cin yi yawa kamar ana aiki haji. Kamar ana aikin haji. To ai dama sai kuma me ya faru? Saboda yawan mutane mama ma a dajin wani mutumi ta ce kwana. What? Say I love you. Say you. Me. No, you. Me. No, you. Me. Komai na da ke nake, inuwar ki na fake, ko zazzabi nake, sauƙin gake yake. Wai ina kike, sai faman haki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake. Gani na da ke, sai kallon ka nake, murmushi nake, don burge na kake, wata rawa kake, ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake. Idan ana yin zancen kaka kai, ka gode Allah, komai da ke yi ido yana kai na masha Allah. A yanzu na san na ci gari, na kai labari. Ana ta mini tambaya, wai me ke damuna? Ni kaɗai na san kalar rawa cikin kwatanni. Da sannu labarin zai fara a cikin rayina, a sannu alkhairi zana gina ya shafi dangina. Ai ne mafarkin wasa maɗi tun wata rana, sai yanzu ranar ta cike gurbin zuciyar da ta zauna. Lissafi na ya cike, damuwa kin kore min, a sannu na sani hanyar zaki nuna. Na shiga so, na shiga so, na shiga so, zurfi kamar rijiya. Na faɗi sanki nake zahiri, so nake kirke mini alƙawari. Kina jina ki yi wa albishiri, kuɗin aure nake tarawa daga bandari. Da ke nake kalle na kamar wani almajiri, bida nake akan ki nake kokari, akan sanki zan jura a ce mini ko makiri. Madubina idan ba ke Ana tsaya ka duba irin rayuwa, ka tankana yin kiriniya, ana ka ganuwa. A yau da gobe kwana tashi me yake faruwa? A yanzu kai ke haniya daina sauyi cikin rayuwa. Duk masu hana ka na da sun kare, wasu ba sa rayuwa, sun fice kamar ba a yi ba.
dan rige. Ba ku ji bayani ba, taurari ne ado da samaniya. Bisa sama in sun faso haske na su sai ya kewaye duniya. Ni wallahi zanka nake, na rasa yadda ma zanayi, na rasa yadda za mu haɗu, gani ina cikin yanayi. Ya Mahamudu da mun ce ganin ka kawai nake so na yi, wanda ya gan kana tabbata duk wahala ba zai ganta ba. Safiya lafiya daga yawan tunanin ki ne ya sadu yanzu ne dan wuya ba a bake ina ne zan saka kaina cikin gidan duniya sannu ba ta hana aje ke nake yi wa magiya ko ido biyu ko da an gaje bigarin masoyi can zanaje ba da raina mai so na ko ina yake shi zanayi. Allah ya sawaje daga confusion aka babu promotion karshe wannan season ya zama end of discussion to ina fashion bai kawo contribution ana nan an kawo motion ya zama disorganization a sha thinking wasu na overthinking talking wasu na over talking laughing muka muna over laughing. Samu gaida Rasulullah annabi kai ne dai ta shugaban ababullah komai kaya mana mu dole ne mu ce maka madalla nabiyar rahmati khairul bariyati sallallahu sindu farin duba gwanka nake maula cewa zuljalali ya yafe ni annabi sindu farin. Cikin mazaje ba kowa ne ba, zan yarda so shi sai wanda ya amsa sunan sa namiji, kauna zan bashi lallai kayo sa'a tun da na yarda na sauke farashi, da ni da kai tabbas na yarda za mu soyayya, na yarda zo mu soyayya. Ni wallahi zanka nake, na rasa yadda ma zanayi, na rasa yadda za mu haɗu, gani ina cikin yanayi. Ya Mahamudu da mun ce
ka kawai nake so na yi, wanda ya ganka na tabbata duk wahala ba zai ganta ba. Akwai kudi a jikina in case you wanna taste. Ki sare gayin nan ai ba shi da kudin kayan nan, masu son cin tuwo gayin nan, dike da gidajen layin nan. Boss babban yayan nan zai sai miki wannan a bayan nan, ga bills daban da na gayan nan. Kai wait, ji gayin nan, wannan swagger ai it's a killer dan babarsa. Na shigo cikin hu sai ka ji su ce min ya sa, ni ban siyan tsire kullum. Da sai da alewa a wajen yara wanda ya fi karko, kuma kafin aure shidar na bada shi ne mai ko. Wani nuna anini a cikin soyayya dan nai karko, magana dai jari wani ya gama ga wani karshen baya. Salamu alaikum. Ina yin ni anti? Ni ta budurwar mijinki, kiran ki ni don Allah ki bari ya aure ni, wallahi su ne kai ko kaka ina son in aure shi. Ba ki bari wallahi ɗan da bala'i kika yawo sai na aure mijinki. Duniya mutum wanda zan gaisar, farko za na fara gaida mahaifana, sannan gaisuwa gare ku masoyana, daga nan gaisuwa wa tarin makiyana. Kun san duniyar gaba da makiyawa, farfesan waka gida zane na zauna, mafaraucin kurakurai ke maka kai ne, sai kai gyara tun ba kalla. Haka bakin ganguna matsatsa ku zauna can, tafiya ba ra'ayi ba ayi ta da ni, dangayyar na ayyata ka kayar ɗinɗo, ba kuma zan bitar ka can yoyoyo. Na san ban zama abin sogun kowa, kuma kowa ba zai zamo min maki. Bar mai dariya ya wasa batun ɗele, ran kukansa ne ba zan kina kallawa. Ya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta, ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye? Haka faɗa? Haka na faɗa kuma haka kika ce. Wallahi ba zan janye. Mu zuba mu gani. Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Ka biwar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwawa zai je kaurin zomo. Ni na fi karfin yinki sai dai in yi da jatuminki.
bata miki ko? Ki hakuri kin ji? Ni kai na sai daga baya na bibe abun da na yi mikin, wanda a ƙarshe na gane cewa ko kaɗan ban kyauta ba. Na san har yanzu zuciyarki ba ta daina fushi da ni ba ko? Ni kai na abun da ya fi damuna kenan, wato fushinki a gare ni. Ba na so. Ƙanwata na san ko kaɗan ban kyauta ba, amma ki yafe min kin ji? Please, I'm sorry. Ina son ki. I love you. Isin su fadalin ya alamul imani ya gausin ya gaisu ya mafi ga Khadija ga kan Hassan da Husaini tun halitta ta ni fa nake kaunar karina yake bejanka ina hango baya a bakin cikin yaya sai faran da sururan bijayi sai ya dalwara salli ala khairul wara. Kai me haka? Waye kika zo gidanmu? An gaya maka ina neman ka ne? Me zan da kai? So da kauna ne ga wani gidan. San ki ne kuma da kaunar ki ne. Shi yasa na so ta ko na so inda ki. So da kaunan gidan waye? Haka ake so da kauna? In kana so na za ka rika bata min rai? In kana so na za ka rika wanta min rai? In kana so na za ka so sani? Ko ni ina so zarta ka? Da ki yau zan miki ina alƙawari a ɗan giya babu alƙawari ga ɗan giya na nawa kuma so nawa kake ta ma alƙawari ɗan giya ɗan wuwi ɗan caca ba shi da alƙawari ba a kuma ɗaukan alƙawarinsa ko a kotu ba a shari'a da shi saboda shirme yake faɗa ki fuskanci ni ki gane Allah ka tsare ni dukkanin mai kina sannan ka haɗa ni da dukkanin mai sona don manzan Allah. Gaisuwa kwarai gurin ka Rasulullahi. Ya manzan Allah. Baban Fatima ya bin Abdullahi ya manzan. Gaskiya dan nayi broke yace zai kira ni da safe. Inda na san cewa video call zai kira ni ai da tun da sassafe na zo nan. Amma wai gayan nan sai da aka haɗa min wanke-wanke daidai zan fara wanke-wanke sai ga video call. Hey God. Ba ma gidan bane. Sai kina cikin yin wayan mama ta faɗo miki da bayanin koko. Koko. Da sassafen nan da maganar tuwo muka tashi. Ni ne zan ci tuwo da sassafe. Kawai sai big boy ya ji ana cewa wai ni big girl zan ci tuwo.